Assalamu wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yau game da wani man legit wanda za a samu alheri sosai. Duk wanda bai Worldcoin ba, to wannan shine second Worldcoin insha Allah. So kamar dai yanda muka sani an samu passive income, an samu kuɗi sosai akan Worldcoin ko? So mutane sun samu millions of money saboda yana ɗaya daga cikin mining ɗin da ya ajiye tarihi. Mining ne wanda ba a sha wahala a kan shi ba kuma aka samu passive income a kan shi. So wannan ma tsarin shi irin na Worldcoin ne. Tsarin shi ma irin na Worldcoin ne. Da farko idan mutum ya tashi zai je shi Play Store zai yi searching na wannan kesi ɗin. Gashi nan na shiga na yi searching har na yi installing ɗin shi. So kawai buɗe shi zan yi. Yanzu za ka yi creating account. So idan ka zo ko idan ka buɗe shi babu wani wahala. In ka buɗe shi sai ka shiga create chain ID. Yawwa za ka shiga wannan wajen da aka rubuta create chain ID, wannan wajen. So yanzu bari mu shiga. Yawwa gashi na shiga. So yawwa idan ka shiga wannan chain ID ɗin da aka rubuta ga alaman copy a ƙasansa, shine kamar recovery phrase ɗinka na wallet ɗin. Dole ka adana shi. Wannan chain ID ɗin, wannan alphabet ɗin dole ka adana shi. Idan kai losing ɗin shi duk sanda ka tashi za ka yi login na account ɗinka, to account ɗinka ba zai shigo ba. Ga alaman copy na a ƙasa, a nan gurin an rubuta copy. So sai ka kwafe shi sai ka je ka adana shi. Nan gurin kuma wannan wajen za ka sa password ne. Nan ma za ka maimaita wannan password ɗin da ka sa. Dama idan za mu yi login kowace exchanger ne mun sa ana amfani da email da password ko username da password. So wannan chain ID ɗin shine a matsayin username ɗinka. Wannan wajen kuma za ka sa password ɗinka. Mun sani ka'idan irin wannan idan mutum ya manta password ɗin shi to ya yi losing na account ɗin shi. Tunda yanzu misali idan email ne idan ka ɗora idan ka manta password ɗinka za ka iya forgotten. To wannan chain ID ɗin kuma ta yaya za ka tura maka link ɗin da za ka yi forgotten. So don haka dole mutum ya zama very careful. Password ɗin da ka sa dole ka kiyaye shi. Wannan waje na ƙasan kuma na ƙarshen ƙasan zan ba ku invitation code. Nan ne za ka sa invitation code. In za ka yi referring na wani shi ma za ka ba shi invitation code ɗinka zai sa shi a wannan gida na ƙarshen ƙasa. Wannan na ƙarshen ƙasa. So yanzu bari mu sa password ɗin sai mu sa sauran abubuwan sai ku gani. Yawwa so gashi nan mun gama sa password ɗinmu. Gashi nan ba za mu buɗe muku ku gani ba saboda sirrinmu ne. Kowa ya riƙe sirrinsa, kar ka yadda ka nuna wani password ɗinka. So shiru don Allah. Nan gurin invitation code ɗin a nan ne za ka sa invitation code ɗin wanda ya yi inviting ɗinka. Dama already na riga na yi kwafin shi wanda na ce zan ajiye muku a ƙarƙashin bidiyon. Gashi nan yanzu na yi pasting. So gashi nan na sa. Me ya rage? Sai in danna wannan wajen da aka rubuta create ID ɗin nan gurin ƙarshen ƙasan nan. So gashi na danna expired. So bari saboda daɗewan da muka ina ga wannan chain ID ɗin ya yi expire, gashi suna cewa expired. So za mu sake dawowa mu sake registration ɗin da wuri. Yawwa to sai an yi da wuri. Chain ID ɗin expire ki idan ya daɗe. Yanzu gashi na sake dawowa na sake wani. So kawai yanzu zan danna create ID ɗin nan ne. So gashi na danna sun nuna min zan sa verification code. Gashi nan 970361. Zan yi verify, ni ba robot bane. 970361. So gashi nan sai in danna ai agree. Wannan terms ɗinsu ne, na karɓi ka'idojin nasu ko me ma na karɓa. Na danna ai agree. So yanzu gashi na yi creating account. Yanzu ku duba ku gani how many dollars are there here. So gashi nan akwai $955. Iya abin da suka bani dala 955 tun kafin na fara check in. So ana check in ne, babu wani wahala, kawai za ka yi check in once in a day. Za ka zo ka taɓa sau ɗaya a rana. Ina ake shiga? Za ka shiga wannan wajen da aka rubuta check in ɗin. Ga wani wuri an rubuta check in. Nan kawai za ka shiga on daily basis, ko da wani lokaci kawai ka zo ka taɓa sau ɗaya. Yanzu bari in shiga in danna. Gashi nan na shiga. Gashi na danna ya nuna checked. Gashi nan da balance na 200 ne kafin na check in, amma yanzu ya zama 201. Kun ga da $955 yanzu ya dawo $960. Kun ga kenan kowane ɗaya yana mazaunin $5. So shi kenan fa har na gama komai yanzu. Sai me
sai dai kawai idan zan yi inviting sai in shiga wannan wajen da aka rubuta invitation code din, sai in ɗauko invitation code ɗina na inviting sauran yan uwa. Kar a yi wasa da wannan na gaske ne. Idan ma mutum misali bai ɗauki chain ID ɗin shi daga farko ba, za ka iya shiga wannan wajen alaman profile ɗin nan, alaman wannan mutumin na dungu na ƙasan nan. Idan ka shiga sai ka zo ka danna wannan wajen da aka rubuta chain ID ɗin ka shiga. So idan ka shige shi zai nuno maka ka sa password ɗinka. Bari in sa password ɗina amma ba za ku gani ba fa, ba za ku. Yawwa gashi na gama sa password ɗina, na danna OK. So gashi nan ga chain ID ɗina, gashi nan ina so sai na copy, ga password ɗina sai na copy, ai ga invitation code ɗina in zan yi inviting na wani. So kar mu yi wasa da wannan mining ɗin, na gaske ne zai bada alheri, saboda wanda ya bani mining ɗin gaskiya na san baya bada mining na wasa, shine ya bamu Worldcoin ma. So ayi mining ɗin nan da gaske, ayi inviting mutane, kar ayi wasa da shi. Kun ga babu wani wahala, once da ka taba shi ne dai. Allah ya bamu sa'a, Allah ya sa mu nasara.